Phishing da Smishing dukansu suna cikin ire-iren cyber attack, wato harin yanar gizo, wanda ake tsara yi wa mutane dabara da wayo domin su bayar da wasu bayanai, wato personal information ɗinsu, ko in ce bayanan sirri kamar password, credit card number, ko kuma personal details, wato bayanan kai da kai. Phishing menene shi? Harin yanar gizo ne wanda scammer yake turo saƙon email ɗin bogi ko message wanda za ka gan shi kamar daga wajen da ya fito ingantacce ne, ko in ce kamar na gaske ko amintaccen waje. Yana zuwa ne kamar daga banki, social media site kamar Facebook, WhatsApp, ko ɗaya daga cikinsu, kuma daga ma'aikaci na kamfani ko ma'aikata. Manufarsu ita ce a yi wa mutum dabara da wayo domin ya danna wata mahaɗa da suka haɗa a cikin wannan saƙon nasu. Wannan mahaɗar za ta sanya ya download ɗin malwares ko viruses ba tare da ya sani ba, ko su buƙaci ya sanya wasu muhimman bayanai na mashigar wata manhaja, wato login details, a website ɗin ƙarya mara aminci. Misali, a turo maka da saƙon email, za ka gan shi kamar daga banki yake, za a turo shi kamar haka: mu banki kaza, mun samu wasu bayananka da ba daidai ba, saboda haka ka danna wannan mahaɗar ko ka danna wannan link ɗin domin ka shiga ka yi gyara kai tsaye. Amma inda matsalar take, link ɗin ba zai kai ka wani fake website ne wanda su wannan madamfarar suka ƙirƙira. In ka je za ka sanya login details ɗinka, ko kuma a ce kama sanya BBN number ɗinka da kuma wasu bayanan da za ta iya yiwuwa kai tsaye su sace ma wasu kuɗaɗe a cikin wannan bankin naka. Saboda haka, a duk lokacin da aka turo ma irin wannan link ko irin wannan saƙo, ka dinga tabbatarwa daga inda ya fito waje ne mai aminci. Shi kuma smishing, shi ma kamar phishing yake, sai dai shi ta hanyar saƙon SMS ake turo shi a maimakon email. Mayaudaran suna tura muku, ko kuma wanda suke targeting suna tura mai saƙon SMS, su yi ƙoƙarin gamsar da shi wannan saƙon daga amintaccen waje yake, kamar kamfanin delivery ko banki ko kuma wata ma'aikatar gwamnati. Misali, a tura maka da text message mai ɗauke da saƙo kamar haka: wannan link ɗin da suka sanya ma domin ka je ka danna ka ƙara rescheduling, ka ƙara sanya lokacin delivery, zai kasance fake website ne. Saboda haka za ta iya yiwuwa ka je ka tura musu kuɗi ta wajen, wato ka biya kuɗin kayan, ko kuma ka installing malware a device ɗinka, ko kuma su ma satar bayanai. Wace hanya za ka bi domin kare kanka daga phishing da smishing? Kar ka taɓa shiga duk wani link da aka turo maka, musamman idan ka ji hankalinka bai kwanta da shi ba. Ko da yaushe ku dinga bincikawa da tabbatar da email ko kuma number wayar wanda ya turo da wannan saƙon. A intanet, kar ka saki ka dinga bayar da personal info ɗinka har sai ka tabbatar da wanda ya buƙaci wannan personal info ɗin. Wato, ka tabbatar mutumin ƙwarai ne ko kuma mutum ne na gaske a zahiri wanda ka sani. Yawaita ko kuma ku dinga amfani da antivirus a cikin devices ɗinku.